Nura, ai hakuri a dauki kaddara, kaji? Allah ya tsaya Allah ya gida. Ka insha Allah ya faɗe ka kuya. A'a. Wala ma zan iya ganin ku? Jumana suna Malamar. Suna Sumayya. To tamkar ana busa sarewa. Dan darajar abin da yake da shi a guri na. Ba zai iya misaltuwa ba. Ka ku dole ne farin ciki marar Sumayya ya kamata ki gane ki fahimce ni. Har kullun soyayyar ki ita ce abin da zuciya ta ke rono a koda yaushe. Sumayya hankalin ya tattara guri guda domin killace san ki a raina tunda ban da tamkar ki a rufi. Ki fahimce ni tsananin san da nake miki ne nakan yi tamkar na sha giya ina maye. Ka sani zuciyar da ka killace ta dade da zama mallakin wani. Har yanzu dai ina mai ƙara jaddada soyayya ta a gare ki. Kyau da kama kici sarauniya. A duk lokacin da kika yi ado, kikan koma ne tamkar ƴar Indiya. A kuri Mansur, ba wanda lokacin ka. Sumayya, ki sani a kowane lokaci za ki iya zuwa jana'iza ta. Sannan kuma ina so ki sani, idan na mutu kece silar mutuwa ta. Mansur, ka bani hanya in fice tun kafin hannuna sauka a fuskanka. Inda nake ji a zuciyata, ya linka marin da za ki min sau ɗari. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya ke tauraro zuciyata. Barka lafiya Rimana, ina fatan kana lafiya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Abban Fadima, wanda ta sanadiyar sa ne aka halicci wannan rushi mai ɗauke da tsananin ado da kuma tsananin kyau. Kalamunka yana son ya rushi na anji daɗi. Ai hakan ya samo asali ne daga gare ki a ba alfaharina. Mai kyan da duk namijin da ya kalle ki sai ya faɗa tarkon soyayyar. Kai nake so kuma kai na baiwa ƙaunata. To ke kin mun sata fa. Kanin barauniyar ka ni ba barauniya bace ba sata zuciya fa ban zamar zuciya komai aka yi ma alahira mutuwa ce ta jawo maka Allah ya isa Usman da wa ka mutu ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? Baby, ina ganin jiran ka a kofar gida. Okay, baby. Amma ma ta wani abu kina. Ara mun nan mu dawo gaske. To shikenan ina jiran ka he ka zo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ha ku iso? Life. Be similar. Nine. Life ya kalau. Mana ya hanya? Ah, life ya kerja. Mana kerja? Insyaallah. Baby na? Ma'am, Madia. Aduk lokacin da nak sanci tarik. Di nak kita kawan ansar. Sabo dah sanin san da nak yemik.
Sumayya lafiya? Ba komai. Kina tunanin ranar rabuwar mu ne. Haba Sumayya. Ya yake tunanin rabuwa tsakanin mu? Dole ne zamu rabu wata rana. Ko ba komai akwai mutuwa. Ina son ki mariya fiye da su san da bazan iya misalta shi ba ko na gudun nasa please my dear smile a gaskiya soyayya nan taku ba abin da zamu ci sai dai mu ci Allah nuna mana ranar auren ta nagode abokiya Wa alaikum salam Mansur. Tun da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka. Ina son ki, kuma zan ci gaba da son ki har ƙarshen rayuwata ba zan iya daina son ki ba. Lalle Nura baka da kunya. Ni zaka kalla ka danganta da Abrahim Agwagi. Ka son kowa ya samu dama tabawa yake. Dan haka ban damu da yabawarka ba. To ka sani soyayya ta na dade da mallaka wanda ya cancanta.